Ni ba abin da mamaki yake bani. Wai wasu baki wata uwa duniya so ga musulmi iko. Kai an yi magana ta su mawaka ne. Wai su mawaka. Wai suna studio wai. Sai ina ake waka ake waka. Sa da miji tan. Yau. Ai kwara wannan ba mun san sana'arsa. Shi ne lafaz. Wani baki haka. To ai dan mawaki ne. Dogon nan. Da can mawaki ne. Kai ba yanzu ba ku sira. An ga wasu. Babu sira. A'a. To ko ni yanzu ana yi waka in ba na fara fari ba sai ba shi ke ne. Ya dace kuma. To yawan magana ne irin na masu shayi. Mun shayi ne kawai magana da bai shafe ka ga sai ga ya saka ya An yi. ya saka. Nace an yi. Kawai ba ni shayi na to. Allah ma albarka. Ni da ka taya ba ta kai. Ni ba malam. In ba ki ba wahayin nan ba ma Allah ya albarka ka kama. Kai ne tuka ni zaka da shayi. An tuka ka. Ni zaka tuka an tuka ka. Abin da yake. Madara. An kawai haka. Ina ma ba kallon madara ba. Matiyacin banza. Malam ni ba za a ban bane. An hana ka. Wani shayin kawo mun shayin. Me madara kwa su. Haka ya kawo madara. Da zafi. Kai dai kawai. Kai. Sai ba baka ce ka Allah lokacin koyon fannin ba ka san shi ne duka zo ka bar ba. Ba shi ba da Allah wannan ya Malam ya haka. Mutumin da izo shagon gaskiya Ya wanda sanar ba kana mai shi bana. yake. To ka san me zai ko ba? Na ba shi ma ba ai ba. To ai alkhairi ne. Ba alkhairi bane. Ko ba shi ma ba ai. Zo mutum ai alkhairi ne shagon ka. Ban irin wancan. Malam ba haka ake ba. Ba ga ma. Baka san kowa ya shagon ka ba. Ni na bar Ka san kowa ya ba. Kai bokai kudin yayi na mana. Ah. Yayi na mana. Kai take baka biyar ba. Me gida ka bashi to. Kaga. Me? Me gida ba shi. Nawa ne kudin ka gaba Me gida ka ɗaya? bashi. Nawa ne kudin ka? Dan kirin lahi. Amma ba su shan shayin. Eh? Amma fasa. Ba ta yin shayi. To kun yi Allah ya sautar da gudan din Allah ya kowa ya yi Allah. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Kai. Sanu na kwanan ku. Lafiya. Ta lafiya. Sannu. Lafiya alhamdulillah. Shayi. An samu. Akwai mai zafi? Sai ka san jahannama sai ka san. To. Shayi ko? Eh. Shayi. Eh. An gama. Duk ya rude. Kina gani ne. Wallahi. Mata mutanen mu ne ku. To bari ki jin ga miki. Shayin nan da kasar Laraba ma zuwa keke sai shi. Ko? Ina rike miki. Nan labari ya sai mun nace wallahi ba sai mun labari. To. Kuma nawa ne ko? A leda. A ba ki samu damuwa. A leda ko? An gama. To labari wai labari. Kakka hada da madara. Madaran daban. To an gama. Ba leda. Leda. Eh. Rike hannu. To shikenan nawa ne? A ba ba sai kawai. To mun gode. Mamala, ai dan kuna ai mu sai mu ke dan To shikenan. mata. Rai da kyau wani. Ya na ji ana magana godiya. Ai tariya baya. Me ya faru? Ya na ji ana magana godiya. Lafiya? A'a. Abin da take godiya. Ai su din sai an nantin shayin ka da nagarta sai za su ce godiya kullum sai sun yi godiya. Ai ga san yayin nan alƙur'ani. Akwai daɗi. Daɗi akwai shi. Daɗi akwai. Wallahi uga ai ana yaban yayin nan. Godiya ce dai na rasa gane ta ina zan kamo baki. Ka ga malam kullum sai mun Safe da rana. Kullum. Shi yake ɗauka yake ba ku. Ba mu ma biya. Kullum sha muke. Lokacin da kai da gayi. Lokacin da kai Da ka. To ba zan fitar ba. Kaka maka Wala ba zan fitar ba. Gwara ka banda yana a so ya kani. mana baki. Wallahi ba in ciki kawai mun samu shayi za ka mana. Wato bakin ciki. abincin gida ya huta. Kamar ya abincin gida ya huta. Mana to an zo ana sauke min nauyi. Nauyin da iyayen ku suka ɗora muku kuma kuna sauke min. A wallahi. Bani. Kai. Bani mana. Wannan mutumin fa. Bani. kunya uga. Kin ga dan baki. Wallahi ba Wato za a je a ƙara kuma. Iyalai su mu tafi. Za a ƙara kuzari. Kai dama abincin ka ya ƙare. Wallahi abincin ka ya ƙare. Allah abincin ka ya Kaka ƙare. kaka makanu. Ah. Kaka malabari. Wallahi abincin ka ya ƙare. Kai lokacin da kai. Shage dan iska. Ka ce jarin haɗaka? Ko haɗa kai muka yi da ubanka iyakaci kenan ai. An ce min ko da yaushe kana zaune a gida baka da aiki na janyo ka kana dan wanke wanke. Na kai ka matsayin benci. Dan iska shage da kwalelan kai. Fuska ya kace kwali.